zo na dan koya ma. Ka biya in baka nama ne nama kaza kai naman kaza amma idan na baka kar ka bude hira jina da wani je da debo ma ruwa sai ka wanke hannun kai to gahi kada kar ka bude sai na debo ma ruwa sunana Lawan Umar Kainuwa kuma mu ne masu gabatar da shirin Kainuwa Comedians. To akwai wani sabon series ne da muka fito da shi mai suna Dan Kulma. Za mu raka muku shi a duk sati. To mu dai kawai burin mu duk mutumin da yake neman mu zai hau internet YouTube channel din mu da ga rubuta Kainuwa Comedian. Shine abin da dai muke so mu gabatar da mutane. Wassalamu alaikum.